To, ni zan fice zana ta yi gun aiki. Allah kiyaye salihin mutum sai ka dawo. Amin uwar gida farin ciki mai hana yawo. Zan shiga makwabta na yi barka kafin ka dawo. Oke, matar Malam Ibrahim ta dawo? Na'am, jaririn na ta kwaya kai ya kawo. Yaya yau kai kyan wani dan saurayi ka dawo. Na gode, amarya mai kike bukatar na siyo. Ka siyo mini agwaluma mai sansun bawo. Ke kuma fasa na bar me kike so in zan dawo. Ka siyo mini lukwaki in ta tudun wada ka biyo. Insha Allahu ni za na wuce sai na juyo. Allah kiyaye hanya, ya kawo da sharrin hanya, ya kai ka lafiya, ka dawo lafiya, da gida gatan mata. Allah yi muku albarka, ina son ku.